Da bonare mai bakin kashi in ba a mishi ba zan yi ba a kudan ba buhariya nace a kudan ba buhariya mu dai a kano buhari mu dai a kano buhariya duk magidanta da dan wuya ba a samun kashin miya dan mulkin mai kashin tsiya ya yaudari yan Najeriya suna ihu za mu sha miya suna dokar za mu sha miya wani ya ce ko aure ba zan yi ba wani ya ce ko aure ba zan yi ba sai baba Buhari ya dare sai ga auren na mutuwa sai ga auren ana saki mai mata uku ya dawo biyu mai mata biyu ya dawo daya mai mata daya nuna ta yake kin ga dai ki yi kin ga ni ki yi hankali kin san mulkin Buhari ne ke kuma ba ki da tattali idan ba ki bari ki tafi gida ki ce da ba ma za na ƙarya yake ba za shi ba wai yayi wayo ya haɗe to duk shirin Buhari ne waye ya rife mana boda waye ya rife mana boda waye ya saka mu a tsada waye ya hana mana noma waye ya hana mana kiwo wake turo yan bindiga wane ne ke kidnapping wane ne coronavirus waye ya hana ku juma'a waye ya